Ki amma dai na san ki ko? Da wasa idan ka ƙara gani na ka ce ka sani wallahi sai na ji dalili. Allah ya baki hakuri. Amma dai ban gane ka ba. Iya kake ka gane. Allah ban gane ka ba. Iya kake ka gane. Ke ko kai ne wanda ya ranta mu kuɗi? Kwarai kwa. Ko kai har yanzu ba za ka yafe kuɗin nan ba? Kwarai kwa. Haba kai kuma ni ne fa. Ko Ayuba ne. Ka san da shi tsuguna ya ban ko? A kwarai ko na sani. Na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza. Akan 2000. Kwarai kwa. Ka ni fa yanzu idan na ranci kuɗi ba na biya. Amma wallahi ba ka da imani. Ka ni fa yanzu ma bani da kuɗin da ma zan biyan ka. Oh haka kace? Haka nace. Sai na sharara maka babi wallahi. Ka ni fa idan na ranci kuɗi a duniya ba na biya. Idan fa babu fa duniya akwai fa lahira. Sarki ga ya mata. Lahiran mata ba. Ashe ba ni kadai bane barawo. Subhanallahi sanu. Kar za ta rika fita daga bakin ka. In ka sake da malamin gaskiya baki. Daga fadin gaskiya. Dai baka da mutunci. To ai gaskiya ce na faɗa. Zango yanzu ya za a yi ne? Ya ko za a yi? Wai kuɗi na da suke hannunka. Lissafi ya rikice. Na rantsi da Allah ko zan tona mana asiri. Mahaukaci kawai zaka jawo mana matsala. Shiga cikin profile din za ka ga alamar logo ne ka taba zai kai ka YouTube channel ita da rice. Ka danna masa subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da na ɗora sako za ka sai. Ni ne dai mai baku nishaɗi Mr. Barbade 1 TV.